Kai je ka ɗauko mana wacce. Oh no! Oga, wannan ai irin wacce nake baka labari ce. Ni zan rike ta oga. Kai fita mana. Ya da haka. Mai gida, da Allah ba ku ɗanci wayata ba? Waya Wallahi. mun ma kama da wanda za su ɗau wayar ka? Kai, ka ji magana da yake faɗa? Wallahi ma ina nufi idan ka samu layuka ka haƙura da na haƙura da wasu kwata-kwata. Kaga in ka samu layin kai ka haƙura. Ni na haƙura. Oga, ya ce wai layukan yake so, ya kake gani a bashi layukan ni na sai wani tunda ni za kenan. kun tambaye ya tabbatar. Yau bara a ƙara tambayi. Ban Allah. Tabbata layin ke ku so. Kun tabbatar. Ban Allah idan aka baka layin nan shikenan. Na tabbatar. Ka tabbata a gaya wa ɗan yau. Ya kake gani? Ɗauka ba shi. Layukan dai ka fi bukata. Layukan na fiji wallahi. To bari a baka layukan tunda su ka yi. To ga wayar ka bari mu baka layi. Ka ce ba. Oga, wai ta ba. Waya. Kamar ya waya. Murya mu baka. Ai ba haka muke da shi ba?